Assalamu alaikum, barkanmu sake saduwa a sabon bidiyo. Kamar da kuke gani za mu yi bayani yadda ake haɗa waɗannan hotunan kuma a kyauta. Da farko za ki shiga za ki downloading wannan app da ake ce ma Bing, ko kuma ki je a Google browser ɗinki. Kamar ni yadda kuke gani ina amfani da Google Chrome ne a matsayin default browser ɗina. Za ki shiga sai ki typing bing.com a search bar ɗinki. Idan kika yi searching zai kai ki a wannan website ɗin da kuke gani. Ga nan na yi typing, ga shi nan ma ya fito, mun shiga. To shi wannan bing.com shi ma matsayin wata browser ne na kanshi. Za ki iya browsing kamar da kuke gani a wurin search bar ɗin nan. Za ka iya, akwai news, ga nan trending and Bing da sauransu. To inda na yi arrow nan mutum zai shiga. Idan kika shiga yana buƙatar ki sign in. It is under Microsoft kamar da kuke gani a can idan ya je ta saman search bar ɗin nan. Idan kika shiga sign in ɗin, idan kina da app zai mai da ke a app direct, idan kuma ba ki da app zai tsayar da ke a browser ɗinki abin da za ki. Da kuke ganin ga nan ina ƙoƙarin sign in, yanzu na yi sign in. Za ki sake komawa a nan da yanzu kun ga ga nan sunana ya fito. Matsayin na yi sign in a wannan website ɗin. Kamar da kuka sani kowane browser yana buƙatar ka yi sign in kamin ka amfani da shi. Yanzu da na taɓa ga nan ya nuna min go to app, saboda ina da app ɗin tun farko, kuma da na nuna muku shi ne ya kawo ni, ya dawo da ni app ɗin. To dai browser ya fi safe ake cewa da sauransu, amma dai amfani da app ɗin na fi jin daɗin shi. To za ki ga a ɗan ƙasan ga nan inda na yi arrow na zagaye ɗin an rubuta apps. Nan za ka shiga, a nan ne ko in ce wani app ɗin da ake amfani da shi. Ga shi nan da aka san wurin creating images ɗin nan, ga shi nan da na zagaye an sa image creator. To a nan za ki taɓa ki shiga. Idan kika shiga zai buɗe miki kamar haka. Shi ma ga wani wuri nan inda aka bayar a yi rubutu, kuma sun ɗan bayar da irin ɗan misalai kamar da kuke gani na zagaye misalin. To duk wannan wurin za ki iya rubutu iya zuwa adadin da kalmomin da suka bayar. Kamar haka zan ba da misali, zan rubuta abin da nake so yadda hoton ya kasance. Zan ɗan gunci bidiyon saboda kar ya yi mana tsawo. In nuna muku bayan na gama rubutawa. Sannan idan kika gama sai ki danna create. Idan kika gama yana buƙatar ki ba da details, information yadda kike son hoton ki ya kasance, kamar ki ce yarinya a zaune tana kaza, mai kala kaza, ga tufafin da take sawa da sauransu. To duka wannan yana buƙatar saboda ba ki best result. Kamar da kuke gani ga nan na gama rubutawa, na danna create, ga nan yana loading. Da ya gama boom za ku gan shi. Ga hotunan nan 4 option yake bayarwa, dama 3 to 4. Bari mu buɗe mu ga wanne ya fi kyau, wanne za mu saving. Da ke gani ko wannan ɗin ya yi kyau, amma dai bai yi min ba. To idan kina so a nan inda na zagaye nan za ki sharing to other abun nan. Idan kuma downloading za ki a nan ɗigo ukun za ki shiga, da kika taɓa shi za ki ga download kamar haka. Ga nan na muku circle, da kin taɓa shi zai download successfully a gallery ki. Kamar yadda kuke gani ga shi nan ya nuna min da na downloading ɗin wannan. Mu haɗu a comment section idan har kun ƙaru da wannan bidiyon. Bye.